Dauda Kautara a cikin waƙar shi mai taken kafin Allah Tinubu gawo daban kenan. Wato mai Hausa dai sun san abin da ake ce ma gawo, shine iccen nan kamar da kuke gani. Ga mulki ga kuɗi hakan baya takama. Inda Dauda Kautara yake cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ga mulki ga kuɗi, amma duk da mulkin shi da kuɗin bai sanya shi yana yin ɗagawa ko girman kai ba. Duk da cewa kun san mawaƙi akwai harshe kuma akwai magana daban-daban domin ya jawo hankalin masu kallo, masu sauraro da kuma masu bibiya ga wannan ɗan Ka bisa ayyuka sun fi ka dawa bambancin ya buwaya dan baya boyuwa. A ƙarshe yake cewa wato bambancin ya buwaya, bambancin ya bayyana tsakanin Bola Ahmed Tinubu da sauran 'yan Najeriya. Bambanci ya bayyana, babu wani abu wanda ya rage. Abin da za a yi shi ne a cigaba da saurare, a cigaba da bibiya da wannan channel namu da kuma shugaba Bola Tinubu. To shi dai iccen gawo shine iccen nan wanda a lokacin damuna za ku ga yana bushewa, a lokacin rani kuma za ku ga yana yin ganye. Ganyen shi gwanin burgewa, to shi ya sanya ake cewa kafin Allah Tinubu gawo. Ruwa ana yi mashi hassada yana ƙara samun ci gaba.